Ciwon mara lokacin al'ada, wanda ake kira da dysmenorrhea ko premenstrual syndrome a kimiyyance, ciwo ne wanda fiye da rabi, wato kashi 70 zuwa 75 na mata suke yi a lokacin al'adansu, aƙalla na kwana 1 zuwa kwana 2 a duk wata. A tsari, shi wannan ciwon bai da tsanani kuma bai cika wahalarwa ba, amma ga wasu matan wannan ciwon yana tsananta har ya hana su yin abubuwan da suka saba yi na yau da kullum. Barkanmu da warhaka, sunana Nurse Nasiba Muhammad Al-Amin, ma'aikaciyar lafiya wanda take ƙoƙarin faɗakarwa da tunatarwa da kuma fa'idantarwa akan matsalolin mata da suka shafi mata. Idan yau ne kika fara kallon wa'innan bidiyon namu, dan Allah kar ki manta akwai wurin subscribe button a ƙasa, ki danna subscribe, ki danna mana like, sannan ki yada ma wasu sauran mata saboda su ma su amfana da wa'innan abubuwan da muke yi. Sannan idan kun saba bin mu a wannan shafin, dan Allah kar a manta a danna like, kuma kada a manta a yada, saboda like ɗinku da yadawarku da comments ɗinku yana taimakon mu. Nagode. Ciwon mara lokacin al'ada ya kasu kashi biyu. Akwai na farko shine primary dysmenorrhea, na biyu secondary dysmenorrhea. Primary dysmenorrhea shine wanda ke zuwa sanadiyan wani sinadari da ake kira prostaglandin da ke cikin mahaifa. Shi wannan prostaglandin din a kwana na farko zuwa kwana na biyu da mace za ta al'adanta yana tsananta, yana yin yawa, amma bayan wannan kwanakin sai ya fara yin sauki. Shi ke sawa mace tana yin al'ada daga kwana 2 zuwa kwana 3 za ku ga ciwon yana raguwa ba kamar yadda ta fara ba. Secondary dysmenorrhea kuma yana faruwa ne a sanadiyyar wata matsala da ke cikin mahaifa. Shi wannan ciwon ma yana iya zuwa tun kafin mace ta fara al'ada, kuma har ya zarce bayan ta gama al'ada. Secondary dysmenorrhea shi ke kawo tsanantar ciwon mara lokacin al'ada. Alamomin da zai sa a gane mace tana da wannan dysmenorrhea din ko premenstrual syndrome su ne kamar haka. Na farko akwai canjawan yanayi. Canjawan yanayi zai iya zama yawan damuwa, yawan zulumi, kasala, kwaɗayi, dan zazzabi kaɗan. Zaki ga mace temperature ɗinta yana ɗan hawa kaɗan, yawan fushi ko yawan damuwa, kumburin ciki. Ana iya samun nonon mace zai ringa mata zafi ko yana tsungulinta. Sannan za a iya samun ɗaukewar sha'awa ko ƙaruwar sha'awa, ko kuma lokacin jima'in ma a ji ba a da sha'awa. Sannan wani lokaci yana haddasa ciwon kai wanda ba mai tsanani ba. Sannan wasu mata kafin ranar da za su yi al'ada ko like 24 hours to lokacin da za su yi al'ada, za ku ga ba su cika yin bacci a wannan lokacin ba, za su samu matsalar rashin bacci. Kuma duk wa'innan ba wasu abubuwa ne da za su daure ba, da al'adan ta zo kwana 1 kwana 2 za ta wuce. Wai shin me ke kawo secondary dysmenorrhea ne? Cututtuka na mahaifa da dama suna iya kawo secondary dysmenorrhea. Akwai endometriosis. Endometriosis mun yi magana a bidiyon mu na baya, idan kuka kalla bidiyon za ku ji bayani akan endometriosis. Akwai fibroid. Fibroid mun sani tsiro ne da ke fitowa a ciki, waje ko bayan mahaifa. Idan ƙananan tsiro ne ba su cika kawo ciwon mara sosai ba, amma idan aka samu tsiron a can cikin mahaifan yana haifar da matsanancin ciwon mara da wasu ma symptoms bayan wannan. Sannan akwai adenomyosis, shi ma yana kawowa. Sannan akwai matsalan tubes din fallopian ko ma'ajiyan kwai, ko kuma wani lokaci infection ka iya kawo shi. Infection zai iya zama na mahaifan ko kuma urinary tract infection, wasu infection din mafitsara. Duk suna kawo matsanancin ciwon mara lokacin al'ada. Yaya za a magance wannan matsanancin ciwon mara lokacin al'ada? Hanyoyin da ake magance ciwon mara lokacin al'ada su ne kamar haka. Na farko akwai amfani da magani. Magani shine abu na farko da ake amfani da shi wurin magance matsanancin ciwon mara, ko da ba matsananci ba ne, ko da primary dysmenorrhea ne. Magungunan da ake badawa ana bada su ne wanda za su yi aiki akan wannan sinadarin na prostaglandin da muka yi bayani akai. Magunguna kamar ibuprofen, naproxen, supergen, su paracetamol duk suna aiki idan har ciwon maran ba wani mai yawa bane. Duk suna aiki, suna rage ciwon mara. Na biyu
akwai maganin tsarin iyali. Shi kuma maganin tsarin iyali ana bada shi ne idan aka samu kamar secondary dysmenorrhea, ciwon maran yayi yawa kenan za a bada shi. Za a iya bada maganin pills din kenan, kuma za a iya bada vaginal ring ko patch ko IUCD wato intrauterine devices wanda ake sakawa a can ciki kasta ga mahaifan mace, shi ma ana badawa kuma suna maganin wannan matsanancin ciwon mara. Sannan yin operation shine abu na ƙarshe da ake wurin magance matsanancin ciwon mara, kuma ana yi ne idan aka samu secondary dysmenorrhea, wanda idan kamar endometriosis ne ya kawo shi ko fibroid ne ya kawo shi, dole sai an cire wa'innan cututtukan da suka kawo matsanancin ciwon maran sannan za a magance ciwon maran. Kuma operation shine abu mafi karshe da ake yi, ba a son yin shi sai har in ya zama secondary ne. But a primary dysmenorrhea abin da nake so ku gane shi, it doesn't take much time, bayi da wani tsanani, bayi da wani abin nan, kwana biyu da ka dan sha period ɗinka zai tafi. Amma idan har kika samu ciwon mara lokacin al'ada, aka yi magani, kika sha wa'innan magungunan kuma bai tafi ba, so kina da matsala, a garzaya a je a ga likita, kar a zauna gida a ce ai kaza ne a je a yi magani. Akwai abubuwan da zaki iya yi a gida idan kina da ciwon mara, especially primary dysmenorrhea wanda zai kawo miki saukin wannan ciwon. Akwai abubuwa kamar exercise wato motsa jiki. Exercise zai iya zama kamar kaɗan tashi, ka je ka dawo, kaɗan yi tafiya, kaɗan yi gudu, kaɗan dan swimming haka da zaka iya yi, shi ma yana dan rage wannan ciwon maran da dai kaɗan motsa jiki. Sannan akwai kaman ka samu kai wanka da ruwan ɗumi. Wasu in suka yi wanka da ruwan ɗumi sosai yana taimaka musu, wasu kuma zaki ji sun ce ba za su iya wanka da ruwan ɗumin ba. Duk dai yanda zai yi, in kana gida ne a samu a yi wanka da ruwan ɗumi ko ruwa wanda zaka iya wanka da shi, saboda zai iya dan sa ciwon maran ya ragu. Sannan ana iya ɗaura towel ko wani abu haka mai dan zafi a ƙasan mara, shi ma yana taimakawa wurin rage raɗaɗin ciwon mara. Sannan ana iya amfani da ganyayyaki na gargajiya da za a iya sha, su ma suna kawo sauƙin ciwon maran kuma suna taimakawa ma wurin zuban jinin ya fita da kyau. Akwai kamar chamomile leaf, idan aka same shi aka hada da jinja da lemun tsami, idan aka hada su aka sha, shi ma yana dan kawo sauƙin wannan ciwon maran. Samun isasshen bacci da kuma hutu shi ma yana magance wannan ciwon maran. A takaice abin da nake so in ce, duk wani ciwon mara da zaki yi lokacin al'ada ko kafin lokacin al'adanki ko bayan lokacin al'ada da zai hana ki yin aikinki na yau da kullum, to ba na lafiya bane. Duk wacce za ta ce muku tana ciwon mara lokacin al'ada sai ta suma, sai ta yi amai, sai ta yi kaza, sai an yi zawo, sai an yi kaza, sai an yi kaza, to wannan ciwon maran yana da alaman tambaya. A je asibiti a ga likita, kar a zauna haka. Amai, suma, zazzabi mai yawa duk ba abin ai ignoring ɗinsu bane. A je asibiti, a je a ga likita.